bismillah. To, assalamu alaikum al'ummar kankara da kewayenta. Kamar yadda kuke gani a zahirance, wannan kungiya ce mai suna Zumunta Association wadda ta kafu akan tallafi da taimakon juna da muka yi ta. Kuma in Allah ya yarda wannan kungiya ta samu wajen shekara 5 ko 6 da kahuwa. At least daga lokacin da aka hato zuwa yanzu ba za mu iya faɗin adadin mutanen da muka taimaka ba ya mu tsakaninmu. Gaskiya ne. Mai jawabi ya gabata abokinmu Abdullahi Yahaya wanda aka yi sani da AYA ya yi takaitaccen bayani akan abin da ya shafi wannan kungiya ta Zumunta Association. Wannan kungiya mun zama ɗan uwa na juna, mun zama tsintsiya, kuma zumunci tsakaninmu ya ɗore in Allah da ƙarshen rayuwa. Operation Kankara Local Government Kaduna State. Ita wannan kungiya ce wadda aka kafa ba don siyasa ba asalinta, kamar yadda aka gani cewa sunanta. Sannan wannan kungiya ga 'yan siyasa masu sha'awarta su sani wannan kungiya ta matasa ce, kuma 'yan siyasa wanda suke yin siyasa. Da haka duk ɗan siyasa da yake da sha'awar wannan kungiya, kowa kuta take da neme ta da gaya mai sharɗoɗin shi idan zai iya bi, don kungiya ce mai sharɗoɗi. Zumunta Association ta ƙara haɗa kan zumunci, daga ƙarshe ta rikide ta zama kungiya wadda da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba idan ya buƙace ta shirye take da ta ansa ta yin shi. Amma ita wannan kungiya ta sha bamban da sauran kungiyoyi da aka sani na siyasa. Don haka idan ɗan siyasa ya ji ya gani zai iya, to kungiya buɗe take da ya neme ta zanna da shi kowa ina ne. Ita wannan kungiya mun kafa ta ne ba don siyasa ba, mun kafa ta ne don taimakon juna. Siyasa kuma ta shigo ciki. To alhamdulillah dama kungiya ce muka kawo zo da mu rinka taimakon juna, muna karuwa da juna. To siyasa idan an dace tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo taimakon juna da karuwa. Shi yasa muka saka siyasa a cikin ta, ganin cewa dukkan mu matasa ne, kuma zagatattu a gidan siyasan nan wanda da mu ake yi, ana damawa tare da mu. To alhamdulillah fuskokin mutanen da ake gani nan wurin duk shugabanni ne, ba mai mamba ko ɗaya daga cikin nan, wanda aka gani nan wurin official. Wannan kungiya tana da membobi nata wanda nunit a ce in faɗe shi a cikin mutane kowa sani, sai in kana siyasa ko ka neme ta don wasu bukatu naka, sannan za ka san adadin yawan 'ya'yan wannan kungiya. Kamar yadda mai bayani na gaba ya faɗi, ita kungiya ce mai tsari, kungiya ce wadda aka kafa bisa ga yarjejeniya, wadda koda daga zuwa kansila har zuwa kan shugaban ƙasa ne wannan kungiya ya zama wajibi ta karanta mai sharuɗanta, idan ya ji zai iya, sannan wannan kungiya ta yi tare da shi cikin yarda Allah. A takaice zan haɗa ku da ciyaman na wannan kungiya, Malam Nura Karangiya, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi. Malam Nura, bismillah. Za mu yi kwana 46. Alhamdulillahi muna ƙara Alahiya da girman shi. ta'ala da ya tara mu a wannan wuri domin tattauna akan abin da ya shafi wannan kungiya. Kamar yadda kuka ji mutane da dama sun yi bayani, to ni ba wani abu zan ce ba illa godiya, kamar yadda ta gabata na yi godiya ga Allah madaukakin sarki. Zan yi godiya ga membobin waɗannan kungiya da suke ba da haɗin kai, ba dare ba rana, ko ruwa ko iska sukan zo domin aikin wannan kungiya. Ina addu'a ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci. Akwai wani abu wanda ya burge ni a wannan tafiya, wannan kungiya inda Allah ya saka na cikin ta yanka kamar ma baka da ra'ayin kan kai ra'ayin da kungiyar ta sanya ma. Tsawon shekaru da muka yi mana wannan kungiya, duk wanda ke garin kankara ko kewayen garin kankara ya san mu, ya san kuma ta yi wannan kungiya, kuma ya san wannan haɗin kan haɗa dai matasa masu ƙarancin shekaru kamar irin namu, a ce kansa ya haɗa haka, lallai abin mamaki ne, kuma abin a jinjina muku ne. Lallai na ji daɗi, na gode, kuma Allah ya saka da alkhairi. To a wannan bayani zan ƙara na gaba, wani abin da ya ƙara burge ni ga wannan ƙungiya, duk irin kalan mutumin da kake so a nan ciki za ka same shi. Mu malamai Ana son malamai da Allah ya azurta mana su a cikin wannan ƙungiya, in na wanda samu su lokaci na iya ƙuriya bai ƙare ba. Muna da malamai masu koyarwa islamiyya, wasu malamai ne na makarantar boko, wasu ma'aikatan gwamnati, wasu kuma 'yan kasuwa, wasu masu aikin ƙarfi. Idan ma dan gudu ta iska ake so misali, muna da wanda za mu iya kai gurin ya daga iskancin da insha Allah zai zagaye duk gurin da ake bukata ya kai. To ni wannan abin shi ma an burgewa ne a gare ni, matsayina ne mai karamin shekaru, wanda hankalin bai kai matsayin a cewa dole yana tara mutane an ce abu ɗaya suke yi ba, kawai na wanda shi ba bambanci misali. Wannan abin ya burge ni matuƙa,
kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna godiya kamar yadda bayanai suka gabata. Wannan kungiya shi ne muke da yin hulɗa da duk wani wanda ya zamanto zai iya hulɗa da mu. Alhamdulillah na gode da huta zahara. Domin yin ƙarin bayani akan abin da ya shafi wannan kungiya. Wannan kungiya muna son ta zama ita ce kungiya ɗaya tilo a fadin Najeriya wadda babu wanda ba za ta iya zauna da shi ba. Tun daga kan kansila a kayan da muka faɗi a baya har ya zuwa kan president. Kuma ita wannan kungiya tana da ƙwararrun mata waɗanda suka ƙware ga hudda da iya zama da jama'a da kuma ƙwararrun mata waɗanda suka ƙware da iya hudda ta siyasa a cikin wannan kungiya. Muna da masu ilimi mata 'yan mata waɗanda in dai muka haɗa ki da kai ko da ke akan maganar siyasa to insha Allah za ku fahimci juna kuma za a samu biyan bukata. Wannan kungiya sunanta Zumunta Association Katsina State a local government Katsina State Nigeria. Assalamu alaikum. Ina gaisuwa ga shugaban kungiya Audu Yahaya. Ana buƙatar ganin za mu zo ko a wannan muna godiya ana son Ci gaba da gashi bature. Kai da ka sallame mu. Da fatan